بسم الله الرحمن الرحيم يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. na farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace dan Allah malam, mutumin da ya yanka dabba amma kafin ya yanka ta sai da ya ɗora wukar sau biyu, shin wannan yanka za a ci ko kuma ba za a ci ba? To, ni dai abin da shi na ga malam Usaimin rahimahullah yake faɗe a cikin littafinsa a sharhul mumti, ya ce in dai wato ma'ana sake mai da wukar da ya yanka inda ake buƙatar a yanka kuma bayan bismillah ta gabata babu abin da zai hana a ci illa dai ya kaucewa abin da shari'a ta nema na wasa ita dabbar wato abin yankan da kuma ita hutar da dabbar dan ana so sawa ɗaya ka hutar da ita to wannan shine amma kuma lokacin za ka ga irin wannan zabura da sauransu kuma na ga yadda ya ta'arifin yanka a jiya tun na ga mai da wuka sau biyar ma sai an yi ko in dai kurin za a take kamar saniya ko rago ne karfa a ce ba za a daure kafafunsa ba kurin wuyan za a take don na gai wata fusgar ba ma sau ɗaya ba sau biyar ma sai an mai da wukar ina fata an gane to wannan dai shine a takaice wallahu alam muhimmi dai zamana daga baya dai an yanka ta yanka sosai wallahu alam. Mai tambaya na gaba na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace don Allah malam wani irin kira za ka yi, ya ce mafiya yawanci sai ka ga ana yin karatu kuma ɗaliban ilimi suna yin surutu wanda wannan surutun yakan fusgi hankalin wani wanda akwai littafi a gabansa, shin wannan ko ya dace ne? To wannan yana daga cikin alamomin rauni da muke da shi na neman ilimi, kuma wannan yake nuna da lokacin ruwaya ce a irin wannan lokaci za a samu matsala. Shi yasa an ka karanta sira ta magabata ta yadda suke neman ilimi lokacin wato ma'ana at-tahammul wato shine karɓar ruwaya da ada lokacin da malami yake ba da ilimin yake karantar da hadisai da kuma yadda ake wato ma'ana ruwayar hadisin kuma ba wai a wancan lokaci ba ko a yanzu idan ka je wasu wuraren ka ga yadda ake baiwa ilimi muhimmanci zaka san wato ma'ana akwai halal dangane da mu wato akwai naƙasu kwarai da gaske kuma babu abin da yake haifar da wannan sai rashin sanin muhimmancin ilimin sosai. Dan wanda ya san ilimi ya ɗanɗani ilimi baya so ya kautar da idansa ga malami ko da yana jin abin da yake faɗe domin ta iya yiwa hatta da hannunsa ya nuna wani abu. Kun san dai akwai hadisi musalsal ko? Wannan tun daga annabi ake nuna wani kaifiya riƙe gemu ne ko wato ma'ana bugun cinya ne da sauransu. To duk wannan ana fahimtar irin wannan. To kaga wanda suka san muhimmancin ilimi fi sabilillah yana da wahala kaga ana karantar da ilimi wato hankalinsu yana wato ma'ana wani wuri kuma ba nesa gare ku yake ba idan an samu cin karo ta fuskar su kansu waɗanda suka yi ruwaya kaga akan yi amfani da mutumin da yake wato ma'ana nacewa
idan an samu hafiz da hafiz a ruwayarsu an samu ta'arud to za a kalli wane ne wato ma'ana man lazamahu wane ne ya lazimci wannan malami kaji wato akwai wannan shi aikinsa kar ma ta fuskar labari wata rana a ce malamin ya darasi baya nan to kaga domin ya san idan an samu cin Kano wani lokaci za a kalli wannan luzum ko lazumtar da ya wannan malami a rajjaha ra'ayinsa akan ra'ayin dan uwansa wanda ya saba masa to wannan gaskiya dai a dunkule kuskure ne babba wannan kuma muna aikatawa da fatan za mu gyara kuma mafi yawancin makarantunmu za ka samu kuma wannan da ɗan dama akwai masu zuwa kuma su hira suke zuwa za a zo a koma gefe ana hira illa dai idan an tashi za a zo a gaisa da malami a ce ai malam mun halarto musamman darasin malam Jafar Allah ya masa rahama tafsirin gadan kaya kai dai ba wai ka fa'idanta ba a'a malam ya ganka ka zo tafsiri amma suna can ana hira kowa da dabarsa ana hira Allah ya tsare mu mai tambaya na gaba da cewa assalamu alaikum warahmatullahi ya ce idan mutum ya yi sabon aure wacce rana ce ta fi alkhairi da ya sadu da matarsa ya ce a wannan ranar da aka kawo ita matar shi ya fi alkhairi koko ana jinkirtawa ne zuwa wani lokaci to a dangane da tariya tsakanin miji da mata lokacin da ta tare ni a ilimi na a iya 'yan rubuce-rubucen da na gani ban ga wasu ranaku da aka fifita dangane da wato ma'ana rana ba wannan alaka ce tsakanin mai aure da wacce aka aura kuma abu ne wanda yake kofa a buɗe sirri ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara tsakanin bayi yana gudana lokacin da suka samu yarjejeniya ni dai a sanya babu wata rana ke bantacciya ya danganta da wato ma'ana yadda suka dace tsakanin shi mijin da matar wallahu alam wannan na cewa da Allah malam a ja hankalin yan uwa waɗanda ya kasance suna nuna cewa su ahalin sunna ne amma kuma sai ka sami wato suna take kafafuwan wandonsu wani zubin ma sai zanto ana jan shi a ƙasa to ina so dai mu gane cewa wanda ya take wandonsa ko wandonsa ya wuce idan kafa wannan baya fidda shi daga sunna domin laifi ne daga cikin laifuffuka kuma wani lokacin nakan so mu ba abubuwa a hankali kar ka ga kai lokaci ɗaya da aka yi maka wa'azi imani kai tsaye ya shiga kuma ka ɗauka kowa ma haka ne shi imani wato ma'ana mataki mataki ne akwai wanda wato wa'azi kurin yana iya gamsar da shi ya bi Allah da manzansa akwai wannan kuma su ne ‘yan kaɗan amma mafi yawanci sai da doka ina fata an gane kuma ni da kaina wato na je kamar lokacin 1973 zuwa 74 75 76 na je haramin maka na bi limamin maka suna jan a bayansu a ƙasa limamin harami a bayansa tana jan ƙasa wannan na bi sallah sosai amma yanzu babu wani limamin haramin maka ko madina kai ba ma wayannan ba babu wani masallaci a mamlakatin saudiya da za ka ga limami wato wandansa ya wuce idan kafa ko a bayansa ko rigarsa to kaga wannan abu ne da ya kamata mu bi shi bitadarruj a hankali a karantar a yi wa'azi kar a shaddada kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa bashiru wa la tunaffiru wato ku zama koyaushe masu bishara kar ku zama masu korewa a hankali su ma wanda kuke gani suna jaɗin matukar munasaba takan zo a maimaita sai ga su ma insha Allah sun gyaru wato ma'ana sun daina a dunkule dai jan tufafi baya fidda mutum daga sunna sai dai idan kuma yana yi kuma ya halatta sai dai halattawar iri biyu ce in ya bi tawilin wasu malamai kamar al-Imam an-Nawawi rahimahullah shi yana ganin babu laifi mutum dan ya ja ma'ana ba haramun bane makaruhi ne dan ya ja matukar ba ta takama bane to wannan malamai sun masa raddi kuma mun gamsu da raddin da malamai suka yi musu to amma haka kenan waɗannan maganganu suna iya zama shubha ga wasu har wani ma ya kawo maka hadisin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana cewa inna izari ko inna shiqqai izari yastarhi illa an ata'ahadahu ina tafiya wani bangaren zani na yakan sauka sai na tattare shi sai manzon Allah ya ce innaka lasta mimman fa'ala khuyala kai baka cikin wanda ya aikata da takama wanda kaga wannan ba dalili bane ba zai zama dalili ba to duk akwai irin wayannan shubuhoyi a dunkule dai wato ma'ana imani a hankali yake shiga in dai mutum yana zuwa karatun sunna wani lokaci ba sai ka ce ya dage ba da kansa za ka ga ya dage Allah ya samu dace amma kar mu rinka tsanantawa sai da zamu kore su Allah ya shirye da mu ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam subhanakallahumma wa bihamdika
أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.